ra'ayin naka? Gaskiya ni suna na Alhaji Ibrahim Garba. Ni gwanda soja masu zuwa sabon mulki. Ko me yasa kace haka? To na gani babu ya gaza. Kamar ta ina ne kake ganin gazawarsa? To ya ke saki kuɗi a yi facaka. Baka ganin kowace gwamnati da salon mulkin ta? Daidai ko abun ne muna abun arziki da ya sa muna security. Ɗan Boko Haram da ya kace da su. To me shawara ka gare shi? Ni shawara na a gare shi ko ya fita a buwarinsa mai kyau. Don tsabagen wannan ƙasar tana son tsawa. Sake. Assalamu alaikum, sunana Muhammadu Umar, shugaban jam'iyyar APC a wannan mazaba na Wadwan. A tafiyan wannan mulki na shugaban ƙasa Babu Buhari, alhamdulillah a shekarar biyar nan abubuwa alheri dai 'yan Najeriya ne sun gani. Sai dai 'yan kurakurai dai da ba za a rasa ba. Amma mu ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya sanya alheri a kan wannan tafiya. Tafiya ne mai alheri. 21 da mulkin demokuraɗiyya, me za ka ce dangane da wannan tafiya ta wannan gwamnati? Ana da shekara 21 da mulkin siyasa demokuraɗiyya. Alhamdulillah na yi farin ciki da haka. Ra'ayina kuma a game da wannan mulki sai dai alasan barka. Saboda wannan mulki yadda muka so mu talakawa ba mu same shi haka ba. Kuma haka Allah ya so da yi wannan bawan Allah yadda yake so Najeriya ta kyau mafi yawan talaka ba su bukatan haka. Saboda haka shi an ce hannu ɗaya ba shi ɗaukar jika. Daga ciki dai al'amarin Malam Buhari a bisa gwargwado ne yadda nake gani a tsarin siyasarsa yana gina mana condition da zuwa gaba za ta yi kyau idan mutanen kirki sun gaje shi.